rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni dai sunana Umar Adam Usman, inkiya na kowa, ma'ana Umar na kowa. To, ni dai an haife ni a garin Kano, a kuma ƙaramar hukumar Nasarawa, kuma a garin Kawo, a unguwar Kawo kai. To, alhamdulillah, masha Allah, na shiga primary a shekarar 1997. Na yi primary ita a Wuraɓagga Nomadic Primary School, wadda take nan unguwar Wuraɓagga. Na yi ta daga 97 har zuwa shekarar 2002. Daga nan kuma na tafi secondary na zuwa KTC, wadda take nan unguwar Sabon Gari, Kano Teachers College, wadda a lokacin an canja mata suna zuwa GCK, Government College Kano. Daga nan na yi sakandare na tun daga aji 1 har zuwa 6, wanda na gama sakandare na a shekarar 2008. Daga 2008 kuma da na gama na yi applying zuwa Polytechnic ta nan Kano daga shekarar 2008/2009, wanda na yi diploma ɗita har zuwa 2013. Wannan shine taƙaitaccen bayani game da inda na yi karatuna. Masha Allah. To, masha Allah, haka ne. Gaskiya ni ina da ɗan wani abin nan ma, ina da ɗan wata baiwa da zan ce, ko in ce alhamdulillah dai. Wato, gwagwarmayar da na yi a firamare, wato daga lokacin da na fara firamare, lokacin da na je, magana gaskiya a lokacin lokacin da yaro yake firamare za ga ana sponsorin din shi, a bashi abin kashewa, abinci ne, waye da sauransu. To gaskiya ni na tsinci kaina a wannan lokacin, na tsinci kaina a wani irin yanayi wanda a lokacin ni wannan kuɗin makaranta ko abinci ko menene duk bai dame ni ba. Da an bani da ba a ban ba, haka zan je makaranta. Gwagwarmayar da na tsinci kaina a makaranta shine nakan tafi makaranta wani lokacin ban karya ba, ko kuma a'a a bashi ma na karya din, amma ba zan sake cin abinci ba face har sai an taso daga makaranta. To amma alhamdulillah nasarorin da na samu a makarantar shine kafin in shiga firamare, dama mahaifina ya ce min ba zan shiga makarantar boko ba har sai na yi sauka karatun alkur'ani, kuma alhamdulillah na yi wannan nasarar. Na yi makarantar allohi da na sauke karatu tukunna sannan na je. So tun kafin in shiga firamare, karatun Hausa na iya shi, karatun Turanci ina dan jagwalgwalawa dai, ina dan kakkamawa in hada. Da Allah ya bani nasarar shiga firamare, da na je ina jin ban fi shekara 1 ba zuwa 2 na iya karanta Turanci, wanda na samu wannan nasarar, wanda a lokacin na samu wannan nasarar cewa dukkan makarantar babu wanda yake iya karanta Turanci kamar ni a wannan lokacin. To alhamdulillah wannan nasarar ita ce na samu a game da gwagwarmayar da na yi a makaranta. Na tsinci kaina dai a wajen buɗe wuta a karatu da ƙoƙari sosai, don magana gaskiya ni ba na iya ma zama a gida haka kawai in ce irin abin nan na yaro kaji ana cewa ya tafi makaranta ya ƙi, ko a dinka tirsasa masa. A'a, ni gaskiya ban tsinci kaina a wannan ba. Hasali ma ni ko ba ni da lafiya, ba ƙaramin rashin lafiya ce take hana ni zuwa makaranta ba. Abu zai zo wanda zai sa yaro ya ce shi ba zai je makaranta ba, amma ni haka zan daure sai na je, saboda nan ban je makaranta ba na jin daɗi, magana gaskiya. To wannan ya sa na samu nasara, karatu na ina fahimta, ya sa na tsinci kaina ban taɓa faɗuwar jarabawa ba tun daga wannan firamare har zuwa inda na tsaya. Kuma alhamdulillah ina iya tunawa a wannan lokacin da na yi firamare zai kama ina ɗan shekara 12 haka zuwa 13 a wannan lokacin. Tabbas zan iya tuna haka. Kamar yadda na faɗa a baya, na gama firamare na a shekarar 2002. Daga wannan shekarar ne kuma muka yi common entrance, na ci wannan makarantar KTC. To a wannan lokacin ita wannan makaranta KTC ba kowa ana kiranta da first grade a Kano. Idan ka ci makarantar ma sai an sake ma wata jarabawa. Dan bana mantawa mun je nan Commerce, wadda take opposite da ita wannan KTC din, anan muka je aka yi mana wata jarabawa. A lokacin aka ce wani jarabawa interview zamu je. Dan a lokacin ma ni ban san meye ma interview ba kai tsaye me take nufi.
kawai ni na ɗauka sunan jarabawa ne interview. A wannan lokacin mun je mun yi wannan interview din, Allah ya sa na sake hayewa na samu wannan makaranta. Alhamdulillah ita kuma gwagwarmayar da ne a wannan makaranta ba na manta lokacin da na fara zuwa KTC, wato keken aro na samu. Ba na manta kawuna Malam Adam shi ya bani aron keke a lokacin, ko keke bani da shi. Sai kullun na je gidansu, ma'ana gidan kakannuna, kullun da daddare na je na ɗauko keke na zo gida na ajiye shi ya kwana, sannan washe gari da safe in tafi makaranta, in na dawo in biyo ta gida in ajiye masa, sannan in taho gida kafin a sai min keke na. Wannan haka na dinga yi. Na fara, kamar yadda na faɗa, na fara secondary na a 2002. To shi ma gurmai da na samu kaina a cikin makaranta dai shine nasara ce bi iznillahi. Na samu abokai ta hanyar ƙwazo wajen yin karatu. Dan ni rayuwar da na yi a secondary ita kuma, wato ni ba na ma fita break, ba ruwana da zuwa break. Kamar yadda na faɗa a baya, a primary ban fiye damuwa da sai an bani kuɗin kashewa, na ci abinci, in an fita break na je na ci abinci. To haka shi ma a nan secondary haka na tsinci kaina, ba ruwana da fita break, ina zaune a aji ina karatu. Wannan ta sa taimakawa da nake yi wa abokaina idan an bamu assignment ko an bamu wannan, har assignment nake a biya ni, a bani assignment a dai kuruciya muka yi wannan. In an bada assignment zan ba wa mutum, zai bani in masa, idan bani wata yan naira 10 ce, naira 20 ne, wanda washe gari in nazo zan dan yi amfani da su in tura a siyo min dan wani cincin ne ko wata gurasa ce in ci. Kai ta kawo na samu kima a idan abokaina a secondary. Idan ko ban fita break ba, za su zo su same ni a zaune inda nake ina aji ina karatu. Ni ba na fita wasa dama, har ka hasali ma kwallo in za a fita wasa irin kwallo kowa sai dai a takura min in fita ta dole in je in yi, amma ba haka ba ruwana da shi. To ina zaune a nan za su zo su kawo mana abinci mu ci tare. In an kawo din, ran da ba a kawo ba shikenan. Kuma kamar yadda na faɗa, haka lokacin da har na gama secondary na, ban taɓa gamuwa da faɗuwar jarabawa ba. Masha Allah, na yi wa Allah godiya game da wannan baiwa da yi min. Ban taɓa faɗuwar jarabawa ba. Duk jarabawa da ni Allah yana bada nasara. Ko ban je kololuwa ba, ma'ana ban je high grade ba, to amma ina samun wannan requirement ɗin da ake nema. Ina samun daidai gwargwado abin da nake samu, abin da aka ce ake nema a samu. Haka muka yi ta rayuwar secondary har zuwa ƙarshe. Na gamu da abokai iri-iri. Daga cikin abokaina ba na mantawa wanda har yanzu muna tare da shi, Hashim B. Hashim. Allah ya albarkaci rayuwarmu gaba ɗaya, dukanmu da ma duka waɗanda mu ambaci sunansu ba, duka Allah ya musu albarka, Allah ya albarkaci rayuwarmu, Allah ya albarkaci iyalanmu. Shi kaga wannan har yanzu muna tare da shi. Da shi muka yi kusan in ce shi lokacin ma mun zo senior classes muka haɗu da shi. Amma shi ne wanda rayuwarmu ta yi ƙarko, muka gama secondary tare, bayan mun gama har muka tafi zuwa high institution tare da shi, ga kujera ta ga tashi. To wannan kenan. Muna nan secondary, Allah ya sa muka kammala secondary a shekarar 2008. To alhamdulillah nan ma ba mu samu ƙasa a gwiwa ba mu zauna ba. Aka muka yi applying Kano State Polytechnic technology kenan ta nan Kano, muka yi applying kuma muka samu nasara. Na yi applying art industrial design. Ba na manta akwai wani abokina Abubakar wanda muke kiran shi Habu Naci a nan Kawo, wanda tare da shi muka yi applying. Shi ya yi applying science lab ya samu, ni ma na yi applying art industrial design, shi ni ma na samu. Ana nan ne sai ga abokina wanda nake bada labarinsa yanzu, wanda muke ga kujera ta ga tashi a secondary, Hashim B. Hashim kenan, wanda tare muka taho da shi muka zo nan high institution, shi ma tare muka rinka gwagwarmaya ta rayuwa. Kamar dai yadda na faɗa a wannan lokacin, kamar yadda na faɗa a baya, gwagwarmayar da na yi ta kafin in zo ma secondary shine sai da na yi karatun allo. Na yi karatun allo na sauke. Mahaifina Allah ya saka masa da alkhairi, shi ya tursasa ni na yi wannan, kuma yi min amfani sosai, wanda shi ya buɗe min kwakwalwa ta nake fahimtar abin da nake a makaranta. Haka da na zo nan high institution, ma'ana Kano State Polytechnic, muna Department of Art and Industrial Design. A wannan lokacin ba na mantawa, muna ɗaliban makarantar custom wadda take a nan Kawo mai gari. Wannan makaranta an yi ittifaki a wannan lokacin, babu da wahala ka samu makaranta ta kai ɗalibanta suka kai ta mai da hankali da ƙwazo da ƙoƙari.
alhamdulillah daga cikin manya-manyan ɗalibanta ne waɗanda suka girma waɗanda aka yaye su suka kirkiri wata ƙungiya lajnatu ta'awun ala a'malil khairat suka buɗe makaranta aka kira mu muka zo muka kama hadda Qur'ani a wannan gurin. To a wannan lokacin a daidai wannan gaban ne kuma na yi applying zuwa Kano State Polytechnic a wannan lokacin muhalli shahidin anan shine a wannan lokacin ina haddar Qur'ani na shiga. A nan ma na samu nasarori ta dalilin albarkacin Alƙur'ani. Duk karatun da na zo idan na ga karatu ma zai bani wahala kamar misali cewa mun zo mun samu akwai abin da ake kira borrowing course ban yi chemistry ba na zo lokacin muna pre-ND aka ba mu chemistry aka ce lallai ai sai mun chemistry da na zo abin da na dinga masa a lokacin nake haddar Qur'ani ma bana tana haddar wani abu daban haddace shi na dinga yi a kaina duk abin da nake so kawai haddacewa nake in na zo abin nan daga baya ne nake bibiya sai bibiya domin samu fahimta saboda muna ganin a wannan lokacin ai kafin ka karanta ka fahimka haddace sannan ka zo ka fahimta za ka ɓata lokaci har jarabawa ta zo baka samu abin da kake nema ba. To don haka Allah ya bani nasara a wannan lokacin shi ma dai muka yi gwagwarmaya ta rayuwa da game da abokai waɗanda su ma har yanzu muna tare da su a makaranta. Wannan kenan game da abin da ya shafi karatu. Muka gama makaranta a shekarar 2013. Bayan nan ne muka shiga kuma gwagwarmaya ta rayuwa ta neman kuɗi. To tun kafin in shiga